buran uban nan. Jakan babban buran uban ne. Malam mene da zagi na haka? To da kina yi. Lissafi fa nake ji. Ai na ce da ni da na ci uban ki. Wallahi ba dai nan me ne baka ce na zagi ne so da Allah bari ma ya ta ko Irin buran uba. Ci uban ki mu daga nan mu ba. DJ Lamzi. Mata a ɗaura laya, shi rabo Allah ne yake rabawa. A bar garaje a je na kauce hanya, kada a je ƙarshe ba gurin fakewa. Masu da abin kushewa sai dai kallo, in dai za mu
DJ Lamzi kwa. Yau malam kai nake nema kwana uku ban sarara ba. Yarinya ce take ta amai ban gane me take ba. Baba shi ya san abin da ya mun kai ba sai ya faɗa ba. To ka nika mun bayani tun ba sai ka ɗaya wutar ba. Dan yau da fushi na sauka ban san me ranar da ta kunsa. Baba ai na so in zo ni gida mu yi zance ba na wasa ba. Ka san sosai in ya gitta ba ma sai na faɗa ma ba. Allah kai mu kaɗan na ɗan gutsura ban ma waraka faɗa na ba. Allah kai ku ina uwa ka na ce ɗan banza mai zubin fauna. Yarinya sai kuma ita ke ban san iska tana ba. Allah ka saurara ka fahimci ka gano. Zancen banza marar kunya har kana kallon idanuna. Yau zan sa a fede ka bari ma in kira mahauci. Ban banza ka ga yarinya mai kyau kai ga ka mummuna. Gashi komai ya fito fili ba sai an nemi ke. Kai yaro ƙara kallo na da ido biyu ba na wasa ba. In kuɗaɗen nan da kake ban dama ba kyauta kake mun ba. A kasan ni da ku ba ai yanzu ba a tsaya nan ba. Zumunci dole ne da ku soyayya ba da wasa ba. Kuma haka ai shirin da na yau baka san me na rike ba. Baba ga wannan a sai goro amma a jiran zuwa sa. Yau ne nan ɗin kirga mu gani da idan ka kamar na hamba. 50,000 ce babu yawa amma zan so zuwa sa. Daga ɗau 20 su kai 70 ko in maka dandakar minti. Ko yau in tona asirin ka in ba za ka da ko kuɗaɗe. Kai bari ma ka ji yau sharaɗa firjit ɗin ka bi ka sa amana garma. In kana so in yi ma abuwa to nemi fulo da tabarma. Sai ka canza katifa ta ka sayan baita da alfarma. Inda mata ka sa kai na haji yau ko umara ina nema. In ba ka kuɗa ni da kai yau ban san wa zai sha kuɗaɗe. Babu wannan kare kada mu duka gidan wasan rike ku. Abin da kuke bukata duk rubuta zai rike ku. Ai na so in kwace motar taka na gane za na zaku. Kar ka karya mun kafa in fara hawa ke tungura ku. Karban za ta shige shi da kanki kamar kokon karan. Kara kan ku gidan nan za ku ji mutawa. Nema tare da samu. Nema tare da samu. Nema tare da samu. Nema tare da samu na. Nema tare da samu. Nema tare da samu na. Ko an taru a bar mu. Na yi ma samu guri zauna. Kalabi gatan mu. Soyar mata inda ya shafe na. Har kin gamsu ki bi ni mu ce ni ma in gama yaki kina. Nema tare da samu ai nema gani da zaɓi na. Madadi ne in na duba shafai kauna. Karatun sa kamar daidai ka sha sashi na. Sanadin kauna nema ka sha kofi na. Shekaru ne in dai har baki a duba ni. A biyo ni in an duba ni a nuna ni. Aike ce ko nuna ne nuna ki. Na gode ni ma na samu abun baki. Zauna ne kalli baya iya sauya ki. Na duba. Daɗin raina nema ban ki a nunan ba. Koyo ne in nai maka ban ki a rayi ba. Ai kai ne kayan ciki ban ki a buɗawa. Suna mai daɗi na biya ta kamantarwa. A fagen ƙauna nauyi bai fiya jiki ba. Na gane.
zuciya kan ka zauce ka ji daɗi ya kamar ka dace yana nan da daɗe soyayya ka taɓa shigar sa sai ka ji ba daɗi in ka yi dacen samu ya fi zama daɗi wani yana so ya siyai ne da yawan kuɗi ya asali na so ya zo da yawan faɗi kai tunani domin kyakkyawan mali mai ya so don Allah ba nan cikawa ba nan cikawa gaskiya tana da ƙarfi ko jikanya zuciya tana riko kuma ba ta sanya wasu na gaba gaba wasu na ja baya mai farin ciki a so shi baya zaya na ga lokaci ba shi baya yin ƙarya duba wanda ka fi so ku bi hanyar dare Shin ko ka san waye DJ Lamzi kuwa? A'a, ban sani ba. Ko tumaru ba? Jarkaniya.